irin ta mutane. Wai ni ke salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kuma kuna nan dai zama na ko. Amma ku sa abin da faru tsakanin da dan malam huru ba da ku. Kago wannan. Amma wallahi ni dai abin da ya min dai ko kawai samu da amma wallahi ni na ci na ci buhu ba ne amma babu laifi. Wallahi amma babu laifi. Wai ko san me da dawo a tawoyi wai da dawo a tawoyi da makaranta wai da ya dawo wurin da muka dawo mun kamar muna ma magana wato wai tuwar na kame mutun yaki wai nace Allah na shi hana mu da sabilin ma haka na hada kashi bane Dan ma yaro ta karri yaro na. Ta karri yaro. kamar wallahi ni san da ami haka wallahi. Da ka ta gulma ba ta wani alkai. Ni idan gulma za ku yi zan tashi na bar muku wannan gurin. Tashi da mun waga san zaman karangar Allah waga san zaman ka tashi zuwa zaka. Ni da mun maka nan magana. ne ka iske na gurin nan. Ni na tashi na bar muku ma wannan gurin. Za mu wai wakka kanan. Allah ya guji tsoron Allah. Waye kaka? Idan na ga muku da guji tsoron Allah. Waye kaka? Wata yi ta zuwa da kana. Dama ba zalimin na zuwa Allah na deja shi wancan ba son zaman mutane shi kai ba kai yaro. Wai kai ma wannan na kaka ma haka zamana ta da shi ma ni ba ban ga dalilin da sa ka bari zamana ta da kai ba. Ko ni abin gashi da ya kawo ni tsotsai na. Na haito da gona ya ta mu baki abin gashi an ce an zo ayyo muna sata. Na zo na gano na yau da sai duka na gashi. Irin wa'ancin ai ba a zama da su saboda ba su kuna ga kaya durkushe kasar Nijar wa'ancin duk ba sa irin su ci goga gasa. Ai na da mun na riga da na yi magani ne yanzu boka ya gama min da shi kwata ramin kawai ya gama min da shi kawai yanzu abin da adda saura kawai yanzu sai dai a jira gaba. Lordi sanan ga su ajiye. Kudar. Ba ku jira, na ci kai, kudar. Masoya masu kallon mu a kowane lokaci. A yanzu dai muna ɗauke da muku sabon shiri mai suna sirrin rayuwata kuma shi zai dinga zuwar muku a duk ranar Asabar. Insha Allah ku kasance da mu a karfe 8 ta ranar Asabar za mu dinga sako muku shirin sirrin rayuwata ba tare da wata gaggauta ba ku shiga Ɗaurayi TV a can ne za ku dinga samun fim ɗin sirrin rayuwata episode 1 har episode 2 zuwa dai ci gaba shi dai gabaki daya za ku dinga ganin za ku samu ci gaba insha Allah. Mun gode da kallon mu da kuke sannan masoya kar ku manta da subscribe sannan kar ku manta da share da commentate din ku kuma duk mun gode da wannan gudunmawar da kuke bamu akan wannan shirin namu na sirrin rayuwata insha Allah na gode.